shugabannin sojojin kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS suka shiga rana ta biyu a taron da suke yi a kasar Ghana domin shirya yiwuwar mamaye kasar Nijar a kokarin mayar da kasar kan turbar mulkin dimokuraɗiyya. Kwamishinan kungiyar mai kula da harkokin siyasa da zaman lafiya da kuma sha'anin tsaro Abdul Fattah wato Musa ya ce kusan dukkan kasashen da ke cikin kungiyar sun daura damarar bayar da gudunmawar dakaru kuma a shirye suke su mamaye jamhuriyar Nijar din. Ka rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana. Ƙungiyar ta ECOWAS dai tana ƙara matsin lamba kan gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar bayan alamun sukewar ƙoƙarin diflomasiya da ake bi wajen warware dambarwar siyasar ƙasar. Yanzu haka dai shugabannin sojoji na kasashen yankin na Afirka ta yamma suna ta ƙara ɗaura ɗamara game da aniyarsu ƙarara da kuma shirinsu na yiwuwar mamaye jamhuriyar Nijar. Jami'an ƙungiyar ta ECOWAS sun ce za a yi amfani da abin da mai duka ya hore masu domin taimakawa dakarun gamayya na ƙungiyar, amma kuma za su yi marhabin da duk wani agaji da zai zo daga waje. An karya yarjejeniyar kungiyar ta ECOWAS game da shugabanci na gari da kuma tsarin dimokuraɗiyya yayin da sojoji suka karɓe ragamar mulki a ƙasar ta Nijar a watan jiya na Yuli. Kuma kungiyar ta lashe takobin mayar da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan karagar mulki. To koya jama'ar ƙasar Ghana inda ake wannan taro na shugabannin sojojin ƙasashen ECOWAS suke kallon wannan harama ta tunkarar Nijar da yaƙi? Ga abin da wasu suke cewa. It's good if Ghana to send the armies there to restore the democracy. Abu ne mai kyau Ghana ta tura sojoji jamhuriyar Nijar don sake girka tsarin demokradiyya. I don't support the idea because it's rather going to bring challenges to us. Ba na goyon bayan wannan shawara, saboda sai ma kalubale za ta haifar mana, domin dukkanmu muna fama da namu matsalolin, don haka kamata yi mu mayar da hankali kan matsalolin da ke gabanmu. Idan har wannan mataki zai taimaka, kuma zai zama mai matukar amfani, me zai hana a ɗauke shi? Ba na ganin hakan zai zama wata matsala, muddin dai zai haifar da kyakkyawan sakamako. I think it's not a good idea for ECOWAS to think of attacking Niger. It's a very bad thing to know. Ina ganin ba shawara ce mai kyau ba, ƙungiyar ECOWAS ta yi tunanin kaiwa jamhuriyar Nijar hari ba. Hakan mummunan abu ne. Wannan wata matsala ce ta kamaimiya, muna iya warware matsalar ta hanyar zama a teburin shawara, a duba dalilin da ya haddasa juyin mulkin da sojojin suka yi. A baya dai kungiyar ta ECOWAS ta shiga tsakani a lokutan yaƙe-yaƙen da aka yi a ƙasashen Liberia da Saliyo a shekarun 1990. A baya-bayan nan kuma ta kai shigen wannan ɗauke a ƙasar Gambia. Sai dai kuma ana ta bayyana damuwa cewa duk wata sabuwar tashin-tashina da ka iya kunno kai a wannan marra da ake ciki tana iya ƙara dama lissafin yanayin taɓalangwai da sha'anin tsaro ke ciki a yankin na yammacin Afirka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.